Ta tafiyar yarinta, baba ta yi mini komai kyauta. Ta tafiyar yarinta, baba ta yi mini komai kyauta. Ta tafiyar yarinta, baba ta yi mini komai kyauta. Allah ba ni na kyautata mata, ɗawainiya ta sha da ni a cikinta. Wata tara ne a cikinta, ya ba zan kyautata mata ba. Baba ta wayo ni baba ta, baba ta wayo ni baba ta. Ta tafiyar yayayya, baba na yayi mun komai kyauta. Tarbiyya jin daɗin duniya, mahaifi da mahaifiya, mahaifi da mahaifiya. Lailaya a zuciya, mahaifi ka ji gaskiya. Mahaifiya, mahaifiya, mahaifiya. Ka ji gaskiya na mahaifi da mahaifiya. To wai ya ba zan kyautata musu ba, da na tuno mahaifiya da mahaifina. Fitsari na najasa na, mahaifiya ta sa hannu ta wanke ta. Ya ba zan yi kuka in na rasa su ba. Tafiyar yarinta, baba ta yi mini komai kyauta. Allah sarki, Allah sarki mahaifa. Jin daɗi ka tausaya musu, wanda abin da zan ba su. Damuwar duniya sai da su, ya ba zan taimaka musu. Babana ai tilas na zubar da hawaye, kula da haƙoƙin iyaye. Yayaye kar mu sake da hawaye na iyaye. Sakar amsa kai waye, ita kauna ba kamar ta iyaye. Soyayya ba kamar ta iyaye, jaye-jaye kar ayo wa iyaye. Ce ta tafiyar yan yaye, ta tafiyar yarinta. Ni ya ba zan kyautata musu ba. Kuka nai da ido kan mahaifiya, mahaifiya da mahaifi. Allah sarki ummata, ummata. Ni Auwalu Gwamnati, Allah ka saka wa iyaye. Ba dan mu ba Allah ya samu dace. Amin ya Allah mai girma.